kaga mai saman da baki ɗaya tun ɗan zai tafa man tafiya muke mala in gunnan ba za a je ba kawai a gaya mana mutum gida mana ai mun kusa ƙarasa yadda za a je a samu maganin nan da ba na ganin ana mutumin nan na gaba da raina ko ya kake gani mu je mu ci gaba da tafiya. ya kuke gani tun na ga alamun kamar kun dan gaji ko tsaya da mu a nan gurin mu hakan ma shawara ce ina ganin idan muka wuce To ya kake ganin muta a nan din ne? to shi kenan kawai mu huta a nan din wai me yake faruwa ne a nan waje ne ku shiru kwanta Kai, gaskiya ni fa na fara gajiya fa. Yanzu dan Allah jibi waɗannan abubuwan fa ni ban taɓa ganin kalar wannan abun ba sai a nan gurin. a ba yanzu za mu shiga kawai mu aka jin ja wannan mutumin kudi kaga na rantse da girman Allah idan har ka fike ka ci amanar mu na rantse da girman Allah sai na aika ka lahira ya za a yi tun wajen kilomita 100 muna tafiya har yanzu ba mu je inda muke so ba za ka zo fa mu wajen mu kake saboda kai ka san gun to na rantse da Allah ka ci amanar mu wallahi na je gaya ma sai na aika ka kiyama to ka san dai sabgan nan zaka samu kuɗi zan samu kuɗi kai ma zaka samu kuɗi to me zai sa zo in ci amana ka ban gane ba babu wannan zancen kawai a wannan lamuran ban gane ba wannan fa magana ta kafa gabaki dai daukar ka nake fa an tin sha kawai ka gane kawai mu wannan sabga a bayyi ce kawai in zaka zo kawai zaka yi ni dai na ga maka Dalla malam ya ishi ba. kawai zo mu Sai wani ihu fito mutane mu da ba hayana muka zo yi ba neman arziki muka fito yi mu je mu yi abin da a dole ne in ga mai a dole ne fata ne a wannan yanzu ba za mu zo mu tafi mu kale kai mu din da ku in na san abu ne na san maganin da matakin da ya dauka ya aka ne wutar riga nake hanguwa can. a to in dai riga ce gaskiya da mun kishi nake ji fara mu je mu dan ƙara samu sharuwan ko ba Gaskiya ni ma du'a. Mariya ba mu san gobe ko za mu shiga mun ba mu san gobe ha To yanzu sai ka tsayin wa kashe ka. ko ka zo mu je kawai din da haka Goma ne wai. kara Kamar ya Allah ya kara. Kaya fa ta ka jibi ta fa. wannan ne dan uwan na wannan ne dan uwan na
wannan mugun munafikin hine dan uwan na ka daina hada shi a cikin sauran yan uwana. Ni fa wannan mutumin fa ni fa mutumin nan tun da dama na ga ma wannan fa mutumin fa mugun munafiki ne fa. Wannan mutumin ba abun kamawa bane. Gabaki ɗaya tun ɗazi ya saifa man tafiya muke wai a ko zai kai mu yanda littafin da yake. A gidan uwarwa zai kai tun ɗazi fa wajen awanni gunin ni mana tafiya wajen kilomita 100 muna tafiya amma mutumin da hanzu zai kai min inda za mu je ba. Ka duba min kafata wai me a kafata ne? In za ka biye mai ka biye mai ni ba ruwa da shi. Sata ka ne ka musu. Allah ni wallahi. Wai ka to mana buce. Gaba tare da ni ka to. Dan raina hankali kawai.